أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا يحل لكم أن ترثوا النساء كرها para que la gente viva.
dai Allah ka taimake shi yau in Allah ya so za mu dora inda muka ajiye wato a karatun manajiya a cikin wannan sura mai albarka sura da ake kira suratul nisa ko wato suratul nisa'i sura ta hudu kenan kuma akan aya ta 19 inda Allah mai girma ya daukaka yake gaya mana wata dabi'a ce irin ta Larabawa a da. Za ku ji yadda Larabawa suka mayar da mata kamar kayan gado. Idan mutum ya aure mace sai Allah ya karɓi rayuwarsa, ɗansa da ya haifa da wata matar ɗan kishi ya kenan ku, to yana iya gaje ta bayan ta mutu. Ko ya mai da ita matarsa ko kuma ya mai da ita karkashin control ɗinsa wanda duk ya santa ya zo wajensa shi ne zai ba da izinin aure, in aka ba da sadakin kuma shi sai ya rike. Ko kuma ya zaunar da ita ya hana ta aure kuma bai ce wani ya zo ya aure ta ba, wahala ta ishe ta, ta nemi yadda za ta biya shi kuɗi ta fanci kanta daga gare shi. Ko kuma ta ci gaba da zama haka nan karkashinsa ba ta da ƴanci, in ta mutu shi kuma sai ya gaje ta. Duk waɗannan an yi shi wa mata a duniyan nan tamu. Musulunci ya zo ya wanke su, ya ba su cikakken ƴanci. Wanda za ku ji akwai wanda ma ya gaji matar mahaifinsa, matar ta haifa wa mahaifin nasa ɗa, wato kani kenan gare shi. Shi kuma ya zo ya gaje ta, shi ma ya haifi ƴaƴa biyu da ita. So wannan ɗabi'a ce wacce da take cikin Larabawa. Shi yasa muka ce addinin Musulunci yana kauda ɗabi'u da al'adu waɗanda ba su da kyawu, sai ya maye gurbinsu da masu kyau. In kuma ya same ku da wata ɗabi'a kyakkyawa kamar rikon amana an samu Larabawa da ita, to sai aka tabbatar da ita, don abu ne mai kyau. Shi yasa Allah sai ya fara da cewa ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, la yahillu lakum an tarisun nisaa karha, baya halatta gare ku da ku gaje mata bisa tilas. Nazala fi ahlil madina wa dhalika annahum kanu fil jahiliyyati fi awwalil islam, saboda mutanen Madina sun kasance a jahiliya a farkon musulunci. Idan mata rajulu wa kallafa imra'atan, idan mutum ya mutu ya bar mace, jaa ibnuhu min ghayriha, sai ɗansa na cikinsa wanda wata mata ta haifa masa, aw qaribatun min zawil asaba, ko kuma wani makusancinsa daga danginsa na ɓangaren uba, sai ya zo fa alka sawahu ala tilka almar'a, sai ya dauke rigarsa kawai, an ce fa mijinta ya mata kawai, sai ya jefa wata rigarsa akan matan, wai ta zama tasa kenan. Kaga in ba jahiliya ba me wannan, yana jefawa a kanta, to shikenan wannan mata ta zama tasa, kuma ba ta da wani zaɓi, ba ta da yadda za ta yi, hakan nan za ta yi haƙuri. To Allah ya kare mu. To daga ya jefa mata rigar nan, ta riga ta zama matarsa kenan, ko tana so ko ba ta so, shi kenan ya zama ya mallake ta. Aw ala khaba'iha fasara haqqu biha min nafsiha, ko kuma ma tana rufe da wani wato khaba, ya jefa mata akai, shi kenan ta zama matarsa, shi yake da ƴanci da ita fiye da ita kanta. Wa min ghairihi, balle wani, fa in sha'a tazawwajaha bi ghairi sadaqa, in yaga dama sai koma shiga ɗakin ta, ta zama matansa. Mu'amala aure da babansa yake yi da ita sai yayi, ba tare da ya bata sabon sadaki ba, kuma illa sadaqal awwal, sadakin babansa na farkon nan har yanzu shi ke aiki.
allazi asdaka hal mayyit wanda baban sa ya bata wa insha zawajaha zawajaha ghayrahu in ya ga dama kuma ya aurar da ita ma wani wa akaza huwa sadaqaha ya karbi sadakin a matsayin nashi wa insha adalaha wa mana'aha min al azwaj in ya ga dama kuma ya hana ta yin aure yudarraha bi zalika li tabtadi minhu yana cutar da ita da wannan hatta nemi ta fanci kanta ya faɗi kuɗin da yake so ta biya shi yama wa sad min al mayyit duk abin da ta gaje daga mijin nata sai ya karbe kafin ya bata yanci aw tamutu hiya fa yarisuha ko kuma ya rike ta haka nan har ita ta mutu sai shi ya gaje ta to da haka suke yi sai dai idan matar ta yi sa'a wata kila mijin nata ya mutu cikin dare kafin kowa ya sani sai ta gudu ta tafi gidansu to ba dama ya bi ta har gidansu kuma ya jefa mata riga ya ce ya mallake ta amma idan kan ta bar gidan mijinta ne in ya jefa mata riga shikenan amma idan Allah ya taimake ta ta mutu a ta gudu daga mutuwar mijin nata ta je gidansa shikenan babu sauran magana irin wannan al'amari ya faru ga wani mutum da ake kiransa wato Kais shi Abu Kais bin Aslatin al-Ansari mutumin kirki ne Allah ya karɓi rayuwarsa a Madina wata kamra ta ho Kubaisha ya bar matarsa mai suna Kubaisha binti Ma'an al-Ansariya ita ma asalin ta yar Madina ne fa kama lahu ibnu lahu min gairiha yuqalu lahu Hisnu sai wani ɗansa da ake kira Hisnu sai ya je ya samu wannan matar wakila ismuhu Kais bin Abi Kais wasu kuma sun ce a sunansa Kais dan Abi Kais fadaraha sawahu alaiha sai ya jefa mata riga kawai fawarisa nikaha sai ya gaji aurenta yanzu ta zama matarsa kenan sun mata raka ha kuma da ya mata haka nan ita ta yadda tunda al'adarsa ce bai zan abin kunya ba lokacin amma kuma tunda ya mata haka din kuma sai ya batta falam yunfiq alaiha ba huci yadda ita yake yi ba to kana cewa ka mai da mace matarka ba ciyarwa yudarraha bi zalika li tabtadi minhu yana cutar da ita da wannan ne wai dan ta nemi fansan kanta daga gare shi fa'atat kubaishatu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wannan baiwar Allah da abin ya dame ta sai ta kawo kara wajen annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fa qala Allah ya rasulullah inna aba kais tuwfiya wa warisa nikahi ibnahu tace ga mijina Abu Kais ya rasu ka sani yace eh to gashi dan sa yace ya gaje auren yanzu na koma matan dansa fala huwa yunfiqu alayya amma tunda yace na koma matarsa baya ce yadda ni wala huwa yakulu alayya kuma bai shigo daki na ba wata mu'amala ta aure ma ya nuna eh ya aure ne din bai yi ba wala yakliya sabili kuma yake sake ya sakan mun mara ya rabu da ni in ci gaba da mu'amala ta shi ya sa abin ya dami na kawo kara gare ka fa kala iqadi fi baitiki hatta yati amrullahi fiki sai annabi ya ce to ki hakuri ki koma dakin ki ki zauna amma ina tabbata miki Allah madaukakin sarki zai saukar da hukunci dangane da wannan al'amari dan haka koma dakin ki zauna mu jira mu ji hukuncin da Allah madaukakin sarki zai yi akan wannan al'amari da kika kawo kuka to shikenan wannan mata sai ta tashi abunta sai ta koma gida da ta koma gida sai ta je ta zaman ta yin zaman ta ke da wuya sai Allah madaukakin sarki ya saukar da wannan aya yace ya ayyuhal ladina amanu la yahillu lakum an tarisun nisaa karha kar ku yadda baya halatta gare ku gaje mata bisa tilas baya halatta gare ku yi me ku gaje mata bisa tilas sannan kuma wala ta'duluhunna ba ku da ikon kuma ku rike matan ku hana su auren wasu ku zaunar da su kawai a cikin gida ka ce ka aure ta babu abin da kake da ita na aure babu ciyarwa babu tufatarwa babu komai shikenan ka rike ta ka hana ta zuwa neman aure watakila kuma a wannan lokaci ita wannan mata din tana da sauran sha'awar namiji to dan me zaka yi haka litazhabu bi ba'di ma ataytumuhun za ku yi musu wannan ne
saboda ku samu ku tafi da shashin abin da kuka ba su na ainihin sadaki illa an yati na bi fahishatin haka ne mubayyana baya halatta a tsare mace ai mata wannan azaba sai dai idan ta zo da wani alfasha bayyananne wa ashiruhunna bil ma'ruf kuma in za ku zauna da matanku ku zauna da matanku bisa shari'a kar ku yadda ku saba doka wato duk wanda zai zauna da iyali kenan ya zauna da ita bisa ka'ida ta shari'a kar ya cutar da ita kar ya dimautar da ita kar in baka son mace wannan babin daban amma matukar ka yadda matarka ce kana son ta to tana da haƙƙi mai ƙarfin gaske wanda ya zama wajibi ka tsare mata nayi mata adalci fa in karihtumuhunna idan kuka kyamace su kana ganin ba ta yi maka ba to fa sa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi khairan kaseera akwai da yawa za ku ji kuna kyamar abu amma kuma Allah madaukakin sarki sai ya sanya alheri mai yawa a cikin wannan abu to don haka kun ga kenan a da a jahiliya Allah mai girma da daukaka ya kaddare ana aure mutum sai ya auri matar babansa alhali kuma nazin qur'ani da aka zo hanawa sai Allah ya ce to wala tankihu ma laka ha abaukum kamar yadda zamu kai ga wannan aya to a sai kenan kun ga waɗannan dabi'o'i marasa kyawu addinin musulunci ya yi hani a kansu don haka ya ce wala wato la tankihu ma laka ha abaukum minan nisa al-aya har zuwa ƙarshen aya din bayan haka sai mu gane cewa wannan ɗabi'a ta aure ta jahiliya da da ake yi addinin musulunci bai yarda da shi ba Allah madaukakin sarki ya yi hani da nasoshin alqur'ani kamar yadda na gaya muku akwai da yawa daga cikin mutanen da suka auri matan babanninsu a zamanin jahiliya amma da Allah madaukakin sarki ya kawo annabi sallallahu alaihi wasallam yana karantarwa a madina da ɗai da ɗai sai da aka haramta to wanda aka haifa misali na gaya muku akwai wanda ya auri mace babansa shi ne mijinta na farko ta haifa masa ɗa ɗaya shi kuma ya zo ya aure ta daga baya sai shi ma ya haihu da ita ‘ya’ya nawa ‘ya’ya biyu to duk waɗannan abubuwa addinin musulunci sai ya ce to wanda ya wuce a baya an riga an yafe amma a yanzu haramun ne mutum ya auri matan babansa ko da zai biya sadaki daga mujarradil aqdi kawai matan babanka ta haramta gare ka muna fata Allah ka kare mu sai Allah ya ce wa in arantum sibdala zawjin magana zawjin wa ataytum ihdahunna qinbaran fala ta'khudhu minhu shay'a أتأخذونه بهتانا وإثما مبينا الله يجي تو ينزو سيكما كا أولي ما تاتي وتكيلا زمن دكا كيدا إتا وتباكا جن دادي سيكا ينكي شاور لاكا چند تدا وتا wannan kuma addinin musulunci ya yarda maka da ka zauna da ita kana cutar da ita watakila mu'amalarka da ita ba zai taɓa kyau ba ba za ka yi mata adalci ba ko kuma ita matar ce ta ji kawai ba ta iya zama da kai mu'amalarta da kai ba zai taɓa yin kyau ba don ba ta ƙaunarka idan ta ganka ma watakila haushinka take ji to idan a ɓangaren mace ce aka samu wannan abin da ake yi shi ne mace za ta biya diya amma idan a ɓangaren namiji ne aka samu wannan to abin da yake wajibinsa shine ya sake ta cikin sauki amma a lokacin da yace zai sake ta tunda shine ya ji a ransa ba ta yi masa ba yanzu baya son ta to ba shi da ikon kuma ya ce sai ta biya shi wani abu akan ta biya shi wani abu ne Allah madaukakin sarki yake mana jan kunne a nan ya ce wa in aradtum tibzala zawjin makana zawjin in kana niyan ka sai ka canza wata mata a makwafin wata to kuma ita matan nan da kake son ka sake ta ba ita take da laifin ba laifin daga gare ka ne ko kuma kai ne kawai ka ji a ranka ba ta yi maka ba sai ka ce idan ta ci gaba da zama da wannan matar
duk da biyayyar da take mun duk da kaza duk da kaza duk da kaza akwai alamar zan cutar da ita kuma nayi in yi wa kai na fada in yi mata adalci abin nan naka ya kasa yiwuwa to sai ka yi kokari ka sake ta amma in za ka sake ta Allah bai yarda ka cutar da ita ba ko da wasa kar ka cutar da ita shi yasa Allah ya ce wa in aradtum tilala zawjin makana zawjin ana magana da ku mazaje in kuna nufin ku canza wata mata a madadin wata limazu kira fil ayatil ula mudaratu zawjati idza utina bi fahisha in sun yi wani abu wato su kuma an bada hukuncin su a ayan farko wa ataitum ihdahunna kindara a lokacin kuma ka ba ta sadaki mai dimbin yawa matar da yanzu kake son ka rabu da ita kila ka ba ta sadaki na miliyan 10 ko ka ba ta sadaki na miliyan 100 ko na miliyan 20 ko na 200,000 wa kana zalika sadaku malan kasira zai zama dukiya ce mai yawa ka ba ta wa fihi dalilun ala jawazil mughalati fil muhur wannan ya nuna kenan tunda Allah ya ce ka ba ta dukiya mai yawa wannan hujja ce da ke nuna halaccin bayar da sadaki mai dimbin yawa a aure sadaki bai da iyaka in ka ji wani ya ba da sadaki miliyan 100 dan ya kai ni kuma kar a ce yayi albazaranci in dai auren yake nufi ba albazaranci akai dan ya isa ni in wani ya ba da miliyan 10 ya isa ni in kai ka zo za ka yi ka ba da 20,000 karfin ka kenan ko a sai kenan mace duk yadda ka biya mata sadaki to kimata ta wuce haka nan to shi yasa wannan ya nuna akwai halaccin a yi sadaki mai yawa ruwaya anna umar qala ala al-minbari an ruwaito wata ran sayyidina umar ya hawo minbari yana wa'azi yana kuduba sai yake cewa ala la taqalu fi muhuri nisaikum yace ku saurara a matsayina na jagorar ku amirul mu'minina khalifan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ina ba ku umarni kar ku yi tsada ku tsananta wajen biyan sadaki mai tsada akan matan ku da za ku aura ku ba da matakaicin sadaki fa kamat imra'atun wata mata tana jin yana wannan huduba sai ta mike tsaye wa qalat yabna khattab bata ma ce ya amiral mu'minin ba tace ya kai dan khattabu da kake wannan magana Allah yudiyana wa anta tamna'una Allah ya ba mu dukiyar da babu iyaka kai ka zo kana mana rowa kana iyakance mana baka je Allah madaukakin sarki yana cewa in aradtu mustibdala zawjin makana zawjin wa ataitu bihi da'unna kindaran ba kindaran dukiya ce da take da dimbin yawa hujjanka ina kake da hujjan cewa kana ba mu dukiya mai yawa a sadaki ta karanta wa sayyidina Umar wannan aya a sai kun ga an dade ana gaya mutum hujja duk abin da zaka yi in ka zo kana ta karanta surutu da labari wanda wani ya rubuta ba ka ce ga aya ga hadisi ba ba kuma ga fassarar magabata ba akan al'amarin shirme kake yi ai ko me martaba ka ko me kwarjinin ka ko me sunan da kai kai aikin banza addini yar hujja ce duk mutumin da ya addini bai da hujja ya bata lokacinsa so wannan matan ta karanta wa Umar wannan to da yake su magabata Allah suke yi wa ba mai girman kai a cikin su galibi mutane ne wanda suke neman shari'a daga ta inda duk tazo za su karba fa kala kullun nas sai Umar yace kai Umar kullun nas afkahu minka ya Umar yace ya Umar duk mutane sun bi ka gane addini yanzar ki kansa yace ya Umar duk mutane sun bi ka fahimtar addini a wata ruwayan yana cewa imra'atun asabat wa aminun aqta'a a wata ruwaya yace kaga wannan baiwar Allah ta dace ta faɗi hujja ni kuma matsayina na jagora na kuskure nayi abin da bani da hujja sakamakon haka nan waraja an karahatul mugalat sai ya dawo daga kyamatar wato ba da sadaki mai tsada saboda an bashi mai an bashi hujja wa katta gala annasu fi sarakatin nisa mutane da yawa sun ba da sadaki akan mata dukiya mai dimbin yawa hatta balagul ulu har wasu sun kai dubbai na dinari sun kai miliyoyi na azurfa to amma duk da haka wakila inna khairal muhuri aisaruha wa ashaluha amma an ce mafi alherin sadaki shine mafi karanci wanda aka fi saukin samun yadda za a ba dan haka kar kuma kana da ya a gidanka an zo ka ce miliyan 10 duk za a watsi a farka waye ga miliyan 10 yanzu
ina fata an gane. Amma inda wani wanda yake jin shi ya isa ya zo ya ganta ce to je ka kawo sadaki, in ya dauko miliyan 100 ya kawo da kansa ba dama ka ce a wannan ai zan saida masa ita ne, ba ta sayarwa ba ce, amma dai sadaki tana iya cin haka nan. To muna fata Allah ka taimake mu. Allah ya ce fala ta akuzu minhu shay'a, to tunda kai kai iya ka sake ta, to kar ka daga karbu wani abu cikin wannan dukiya, kai ne za ka sake ta, kuma kai ne ka ji ba za ka iya zama da ita ba, ba wai laifi ta yi maka ba. To wallahi in ka ce ta biya ka sadakin da ka bata bayan ka zauna da ita, to Allah zai kama ka. Ai min al-kindari allazi ataitumuhunna, na dukiyar da kuka ba su mai dimbin yawa din nan, yanzu kai niyan sakin ta, to karka karbi koko ataakhuzunahu, yanzu ku ba ku da kunya za ku ce ma za ku karbi sadakin matar da ka aura ka zauna da ita, saboda yanzu za ku rabu ka zo ka tilasta maka sai ta biya maka sadaki buhutanan, saboda zalunci, saboda barna, wa isma mubina, saboda aikin zunubi mu bayyanan ne, karka yadda ka yi wannan, me zai sa ma ka karba? وكيف تأخذونه وقد أفضى بعضكم إلى بعض وأخذن منكم ميثاقا غليظا. Allah ya ce wa kaifa ta'khuzunahu, yaya za ku yi ma ku ce matar da ka zauna da ita tsawon lokaci, yanzu kai kai niyan ka sake ta, ya za ka yi ka ce ta biya sadaki zaman shekarun da kuka yi fa? Wakad abda ba'dukum ila ba'din, bayan shashin ku sun kai ga shashi, wannan kinaya ce ta mu'amala ta auratayya, ko riga kun yi mu'amala ta auratayya da ita, yanzu kuma kana kokarin ka ce kai ne za ka sake ta, to ba ka da hujjar da za ka ce sai ta maida maka sadakin da ka bata. Don me wa kazna minkum mithaqan ghaliza, saboda Allah madaukakin sarki da kansa yana gaya muku mata fa sun dauki alkawari mai karfi akan ku. Alkawarin nan shine na ba su sadaki, kila huwa qaulul aqidu indal aqdi zawajtuka ha ala ma akaza Allahu lin nisa'i ala rijali min imsakin bi ma'rufin aw tasrihin bi ihsan, shine fadin mai auratarwa, mai aurarwa yace na aurar maka da wannan biya akan alkawarin da Allah madaukakin sarki ya karbo da kansa ga mata a madadin mata daga mazaje, na cewa za ku rike su da kyawu ko ku sake su cikin kyautatawa. Wakila iya kalimatun nikahil maqulatu ala sadaq, wasu suka ce a kalmar auren da ake kullawa ne akan wannan sadaki. Wa hiya alkalimatu allati tastahillu biha furudun nisa, wannan kalma ce take halatta muku kwanciya da mata. Wa yadullu ala zalika maruya anan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, abinda ke nuni akan haka nan hadisin da aka rawaito daga annabi sallallahu alaihi wasallama da yake cewa ittaqullaha fin nisa, ku ji tsoron Allah cikin al'amarin mata. Fa innakum aqastumuhunna bi amanatillah, domin kun karbe su ne da amanar Ubangiji. Wastahalaltum furujahunna bi kalimatillah, farjin su ya halatta gare ku da kalmar Ubangiji na daura aure tsakaninku. Saboda haka ƴan uwa musulmi, kun ga sai kenan wannan yana nuna ba dama ka zo za ka saki mace ka ce kuma kana neman ta biya ka wani dukiya, wannan zalunci ne. Amma idan ita ce ta nuna ba ta son ka, alhali kai kana son ta, kuma da ta ce ba ta son ka ba zagin iyayenta kake ba, ba mushirki kake ba, ba kuma shaye-shaye kake ba, ba kuma barinta da yunwa kake ba, ba ka da wata illa, ita ce kawai ta ji a ranta ba kai mata ba yanzu, to anan babu laifi ka ce ta biya ka haƙƙinka wanda ake kira hul'i a wannan lokaci. Sai a yi hul'i tsakaninka da ita, abinda kuka yi ittifaki daga naira 100 zuwa naira miliyan, idan ta bada shi kenan an yi hul'i. Amma shi ka'idan hul'i daga ta baka hul'in ka ce to shi kenan na karɓa ta sako, in bayan awa ɗaya da wannan hul'in sai ka ji kana son ka dawo da ita, to ba ka da iko sai in ta yarda, kuma sai ka biya sabon sadaki sai an ɗaura sabon aure. Kun ga bambancin hul'i kenan. Amma idan sakin ta kai tana da iddan wata uku ko kuma shekara guda ko kuma har ta haihu, to a duk tsawon wannan lokacin zaman idda ɗin in sakin ta kai ba hul'i ka karɓa ba, kana kuma da ikon ka ce ka dawo da ita. Amma in ka riga ka yarda ka karɓi dukiya, kai in ta ɗauko reza ta naira 20 ta baka ta ce gashi nan hul'i ne, aure na da kai ya ishe ni, sai kawai ka sa hannu ka karɓa shi kenan. Rezan nan ta naira 20 an gama,
ba kuma wani alkalin da zai ce ki koma ɗakinki a duniya sai dai yanzu idan kana son ta. Ba kuma wani mutumin da ya isa daga waje ya zo ya neme ta don ko kai hulɗi da mace sai ta yi idda. Ina fata an gane, saboda in tana da ciki cikin ya bayyana, in ba ta da ciki kuma a tabbatar. To amma wannan iddan da za ta yi kuma ba yana nuna cewa kana da ikon ka ce ka mai da ita bane, a'a tunda biyan dukiya ta yi a matsayin hulɗi shikenan. Yanzu idan ka zo bayan awa biyu sai ka ce kai na zauna fa na yi tunani, ta ce me ya daina tunani kuma, ce ni ya me yasa ne kika ce kawai ke baki a son har kika bani wannan kuɗin ne. Gaskiya abin nan bai mun ba wallahi, ni gaskiya ina son ki, don haka auren nan dai kawai so nake a dawo da shi bayan awa ɗaya fa. To da za ka yi sa'a, ta ce to ai ni ma gwada ka na yi, na ɗauka kana so na da gaske ne, sai ni ka karɓa, ni ma abin ya dame ni. Kaga duk kuna son juna ko? To ba dama a ce to tashi mu koma ɗaki. Yanzu sai an nemo waliyinta, sai an biya sabon sadaki, sai an yi sabon ɗauri kafin ta koma matakka. Just an hour, amma haka za a yi bayan sakin. Saboda shi wannan hulɗi. Na'am. ولا تنكحوا ما نكح آباؤكم من النساء إلا ما قد سلف إنه كان فاحشة ومقتا وساء سبيلا. Bayan haka Allah ya sake bayyana mana cewa kun san a bayan mun karanta la yahillu lakum an tarisun nisaa karha, ko kar ku gaji mata bisa tilas. Kamar ayat tana cewa kenan, in matan babanka baka tilasta ta baka ce kana son ka aure ta, in ta yadda ba a tilas ba, kamar ayat tana nuna kenan ya halatta ku yi auren. Dan an ce ne la yahillu lakum an tarisun nisaa karha, kaga wancan kenan an ce banda tilasta musu ne. Kamar inda ta yadda da ra'ayin kanta ba tilas ana iya yi, to sai nassi ya zo ya nuna a'a baya halatta yanzu ka aure matar da babanka ya taba aure. Kar ka yadda kai haka nan, shari'a ba ta yadda ba. Allah ya ce wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa, kada ku yadda ku aure abinda ubanninku suka aura na mata. Babanka ya auri mace, to wannan matar ba matarka bace har abada. Kalan mufassiruna kana ahlul jahiliyyati tazawwajuna azwaja aba'ihim, wato mutanen jahiliya sun kasance suna auren matan babanninsu. Fanahahumullahu an zalika bi hadhihi al-aya, sai Allah ya hana su da wannan aya. Kamar yaya lima kamaru ya annahu lamma tuwfi abu qais wa kana min salihi al-ansar, lokacin da abu qais ya rasu yana daga cikin mutanen kirki na ansar wato yan madina. Khataba innahu qais imra'ata abihi, sai qais ɗansa kenan ya je neme auren mahaifi matar babansa ba wacce ta haife shi ba. Fakalar inni ittakastuka waladan, sai matan ta ce haba kaisu, babanka ne mijina, yanzu kuma ka zo kana so na, ai ni a matsayin da nake ganin ka, wa anta min salihi qaumi, kuma gashi kana daga cikin mutanen kirki a cikin mutanenka. To amma ban ki ka ba, ban ce ba na son ka, walakinni ati rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa astamurahu, sai ta ce to ka bari in je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama in nemi izininsa, idan haka mai yiwuwa ne, ai kai mutumin kirki ne ba zan kika ba. Fa atadhu, sai ta zo ta samu annabi. Fa akbaratu, sai ta bashi labari. Fa anzalallahu ta'ala, sai Allah madaukakin sarki ya saukar da wannan aya ce a'a wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa'i illa ma kasalaf, kar ku yadda ku auri abinda ubanninku suka aura na mata, sai dai wanda aka yi kafin shari'a ta hana. Wannan kuma Allah ya yafe, ba a dubawa ko an haifi ƴaƴa ko ma ya aka yi, a zauna haka nan har a wuce. Amma a yanzu ba a halatta haka, an haramta haka ne. Ayya ne illa ma mada fil jahiliyyati qabla nuzulit tahrim, sai dai abinda ya wuce a jahiliya kafin a saukar da haramci. Fa innahu mafuun anhu, yin haka wanda aka yi a baya an yafe. Innahu kana fahishatan, mutum ya auri matar babansa, kai abin akwai alfasha a ciki, ba kyan ji ba kyan gani. Inna ma samahu fahiya li anna zawjata al-abi bi manzilati al-ummi, Allah ya ambace shi alfasha ne domin matar babanka a matsayin uwarka take. Wani kawun umma hati haramun, to ka auri uwar da ta haife ka kuma ai haramun ne kai ma ka sani.
falamma kana zalika kazalika, to tunda ya zama haka nan samahu Allahu fahisha, sai Allah ya ce yin haka alfasha ne, li'annahu akbahul ma'asi, dan shine mummunan aikin sabo, wa makta, kuma yana haifar da fushin Ubangiji. Kaga kenan fushin Ubangiji yana iya wanzuwa akan wanda ya haka nan bayan da Allah ya saukar da aya yayi hani, amma kafin ya saukar da aya yayi hani yace illa ma kasalaf, an wuce wannan, an riga an yabe wanda ya wuce, fasa asabila, kuma wannan hanya mutum ya aure matar babansa, to wannan hanya mummunan hanya ce a tarihi. Ya za ka yi ka ji dadi ka aure matar babanka, babanka ya zauna da ita, ya kwanta da ita a matsayin matarsa ta aure, sun yi soyayya da juna a matsayin auratayya, sai kuma wuf a ce yanzu bayan ya mutu kamar riga, ai wani ina ganin ko rigar da mahaifinsa ya sa, idan mahaifin ya mutu to wani baya iya ɗaukan wannan rigar ya sa, wallahi wani ba zai sa ba, duk yadda kai da shi ba zai iya sa ba, ko mai kyan rigar sai ya yi haƙuri da ita, sai ya batta saboda yana tuna matsayin ubansa. To idan ba za ka iya sa rigar da mahaifinka ya sa ba saboda tunanin matsayinsa a wajenka, kaga zai yi wuya kenan in dai da hankali mutum ya yi tunanin auren matar babansa, zai yi wuya in dai da hankali mutum ya yi tunanin auren matar babansa ba zai yi ba. To da aka ce wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa, shin wani irin aure ake nufi? Kun san annikahu yana da ma'ana, kalma ne mushtarak, kalma ne mushtarak, in aka ce kalma mushtarak a wajen malaman usulut tafsir ita ce kalma ce guda ɗaya, amma kuma tana da ma'anoni guda biyu ko guda uku, kuma kowanne daga cikin ma'anar tana zama a bagiranta inda ya kamata da ita. To da aka ce kalma auri matan da iyayenmu suka aura ɗin nan, ana nufin in sun kwanta da su ne ko kuma kawai daga zaran an kulla auren. To in muka duba a wani wuri Allah madaukakin sarki ya ambaci kalmar nikahu yutlaku alal aqdi, yana nufin kawai ɗaura auren ba tare da jima'i ba. Wa in lam yahsul al masis, kai ko mijin bai taɓa matan ba aka ɗaura aure, wannan ma ana kiransa nikahu. Sannan kuma a wani wurin kuma in aka ambaci nikahun a cikin alqur'ani to ana nufin jima'i. Daga cikin irin waɗannan wurare da in aka ambata annikahu ana nufin ɗaurin auren kawai ba tare da saduwa ba, Allah madaukakin sarki a cikin sura ta 33 suratul ahzab kenan yana cewa ya ayyuhallazina amanu idza nakahatumul mu'minat summa dallaktumuhunna min qabli ma antamassuhunna falaysa alaykum menene famalakum alayhinna min iddatin ta'tadunaha. To kaga anan wannan nikahu da yazo a cikin suratul ahzab, idza ya ayyuhallazina amanu idza nakahatumul mu'minat, kun riga kun aure su, amma sai yace summa dallaktumuhunna min qabli antamassuhunna, sai kuma kuka sake su tun kafin ku shafe jikinsu, wato kenan baka shafe jikinta ba ma balle a ce ka kwanta da ita. To kalmar nikahu ya zo a nan, to da aka ce wala tankihu ma nakaha, ana nufin ko irin wannan kullawar babanka ya yi da mata ba tare da ya taɓe ta ba, watakila ma yana Saudiya ita tana Kano, aka ɗaura masa aure hoto kawai suka gani na juna, to sai wani dalili ya faru, mijin babanka ya rasu a can, ko kuma kawai ya ji labarin kawai shi ba zai iya zama a Najeriya ba, ya ce a cewa matan nan na sauƙaƙe mata ba magana aure, to ɗan yana iya zuwa tunda baban bai maganta ba, amma dai an kulla aure, to in yana iya zuwa to ya nuna kenan wala tankihu ma nakaha aba'ukum, to matar da babanka ya taɓa kwanciya da ita kenan bayan aure. In kuma baya iya zuwa to yana nufin kenan wala tankihu ma nakaha aba'ukum, abinda ake nufi daga an ɗaura wa babanka aure da mace to ba ta haramta gare ka kai kuwa. To gaskiyar magana shi ne magana ta farko, in dai uban mutum ya riga ya aure mace to ko mutuwa ya yi take bai taɓa ganinta ba, dama ɗan ya zo ya neme ta. Fasarraha bi anna nikaha bi annahu nikahu wa annahu la masisa fihi, kaga a wannan ayata ahzab
Allah ya ambata abin aure amma ba tabawa babu mu'amala tsakanin su na auratayya ko zama kan kujera ɗaya ba su yi ba to shi yasa waqad ajma al ulama ala anna man akada alayhi al abu hurrimat ala ibnihi wato malamai sun yi ijma'in cewa duk matan da aka daura mata aure da ubanka to kai a matsayin ka na da wannan matan ta haramta gare ka wa illam yamassaha al abu koda uban bai shafe ta ba وكذلك عقد الابن محرم على الاب اجماعا hakannan kuma duk matan da danka ya aura ko ya ganta ko bai ganta ba amma an kulla masa aure sai ya fadi ya mutu to duk yadda kake kai kuma uba wannan yarinyar wannan matar ta haramta gare ka illan ya masaha ko da a ce shi wannan dan bai taba ta ba to ba dama kuma ka ce ta ai tunda dan na ya rasu a bari mana nayin aura ba haka a musulunci وقد أدلك تعالى النكاح في آية أخرى مريدا به الجماع سبو دمي أكا ونم مغانا دمك تشي كلمة النكاح مشترك ني دمو أكوين إند الله أمبت النكاح أما أبن ديك نفي نشي جماعي ونن نكاح دي إن جماعي بي شغوبا تو نكاح دي بي كمالا با أينا الله يفدوان الله يناشي فإن دلقها فلا تهل له من بعد مي حتى تنكيها زوجا غيرا تو كاكا تنكيها أنا ba kulla auren kawai bane a bayan an kulla sai ya kwanta da ita dan haka kenan tankiha nan yana daukar ma'anar saduwa bayan kulla aure li'anna al-murad bil nikahi huna laysa mujarradul aqdi ba ana nufin kawai kulla auren bane bal labudda lahu min al-wada'i sai ya kwanta da matar to shine wannan tankiha nan ya fito da ma'anar sa na hakika saboda annabi sallallahu alaihi wasallama shine best translator na al-qur'ani an yi wannan ne ta dalilin matan rifa'atul qurazi lokacin da mijinta take matsala da shi suka rabu ta je ta aure wani ta je bai mata ba sai ta zo ta ce wa annabi sallallahu alaihi wasallama ya halatta in koma gidan mijina na farko sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mata la hatta yazuka usailataki wa tazuki usailatahu annabi ya ce a'a ba zai halatta ki koma gidan mijinki na farko daga rabuwanku da wannan ba sai ya dandane zumanki ke ma ke dandane zuman shi annabi yana mata kinaya ne da sai kun kwanta an yi jima'i kulla auren kawai bai isa ba to kenan da aka ce hatta tankiha zawjan gaira ana nufin sai ta yi aure auren da kuma namijin ya kusance ta to saboda haka kun ga sai kalmar nikahu mustarak ne yana daukar ma'anar kulla aure kamar yadda yake a cikin ahzab sannan kuma yana daukar ma'anar bayan auren sai an yi jima'i kamar yadda yake a cikin suratul bakara to duk da haka abinda ake so a gaya mana shine abinda mahaifinka ya aura to karka kuskura ka ce zaka je ka neme ta Allah ya ce wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa karku yadda ku aure wato abinda iyayenku suka aura na mata ko illa ma kasalam sai dai abinda ya gabata a baya to irin waɗannan auratayya da aka yi ta yi a zamanin jahiliya za ku ga tazawwajal aswadu bin halfin ibnata abi talha bin abdul uzza akwai aswadu bin halfin ya auri matan wato abi talha dan abdul uzza bin usman bin abdul dar wa kana tahta abi halfin wannan matan tana karkashin shi halfu din amma bayan ya mutu sai dansa kuma yazo ya aure ta shi halfu baban halfu yake rike da ita ba yana mutuwa sai shi halfu ya aure ta sannan kuma wata zawaja safwan bin umayyata fatihata wato safiyan bin umayya ya aure matar da ake kira fatiha ibnatul aswad bin al-muttalib bin al-asad ira aswad dan abdul muttalib dan asad wa kanat tahta abihi umayya alhali kuma shi ibnu umayya da ya aure ta da kafin haka nan tana karkashin babansa umayya ne da zaman aure kaga duk waɗannan an yi shi a zamanin jahiliya kama na kalahu ibnu jarir al-ikrimata ka'ilan innahu sababun nuzulil aya kama yadda ibnu jarir ya ruwaito wannan cewa shine ma dalilin saukan wannan aya wa tazawwaja amru bin umayya tazawjata abihi ba'dahu sannan kuma amru bin umayya ya auri matan babansa umayya bayan umayya ya mutu fa waladallahu musafira hatta aifa masa da wanda ake kira musafira wa aba mu'aydin ta aifa masa aba mu'aydin wa kana laha min umayyata abul is kuma ita wannan matan ta haifa wa babansa kafin shi ya aure ta dan da ake kira abul is
to duk waɗannan abubuwa an yi shi ne amma a zamanin mai a zamanin jahiliya saboda haka Allah mai girma da daukaka yace illa ma kasalam sai dai wanda ya riga ya wuce wala tankihu ma naka abaukum minan nisa illa ma kasala dan yin haka din yana haifar da fushin ubangiji Allah ka kare mu sai Allah yace a gaba حرمت عليكم أمهاتكم وبناتكم وأخواتكم وعماتكم وخالاتكم وبنات الأخ وبنات الأخت وأمهاتكم التي أرضعنكم وأخواتكم من الرضاعة وأمهات نسائكم وربائبكم التي في حجوركم من نسائكم التي دخلتم بهن فإن لم تكونوا دخلتم بهن فلا جناح عليكم وحلائل أبنائكم الذين من أصلابكم وأن تجمعوا بين الأختين إلا ما قد سلف إن الله كان غفورا رحيما to wannan aya za ta gaya mana nau'o'in mata da aka haramta mana auren su guda 14 kamar yadda yake Allah ya ce farko hurrimat alaikum ummahatukum bakwai daga cikin su dangantaka ce ta jini ke tsakaninka da ita da su to wanda duk kaje a cikin wannan group din ba za ka aure ta ba sauran guda 7 kuma dangantaka ce ta shan nono wanda mu bamu cika yi ba yanzu amma a zamanin larabawa sai mace ta haifi da sai wata mata ta shayar da dan da nonon ta ba su da dangantaka na jini tsakanin su watakila kawarta ce ko wani dalili mai kama da haka to wannan dangantakan ta shan nono lokacin da kake jariri yana tasiri a alakar aure ko hanawa sannan kuma akwai wanda aka haramta auren saboda dangantaka ta auratayya watakila ka auri yarta bai kamata kuma ka je ka ce zaka auri uwar ba ko to saboda haka 7 dangantaka ta jini ne kai tsaye da suke tare da kuke da ita tsakaninku ita ta haraka aure su 7 kuma dangantaka ce ta auratayya da shayarwa kamar yadda zamu gani a cikin ayoyi din Allah ya ce hurrimat alaikum ummahatukum an haranta muku auren uwayenku kaga dangantaka ta haihuwa ko wannan dangantaka ce ta jini kar mutum ya aure uwarsa amma kun san ana yi fa aka san nan da wasu kasashen duniya mace ta haifi da yayi girma su zo su yi aure saboda jahilci da rashin addini mun ji daya Allah ka ba mu kariya wa banatukum sannan baka auren yadda ka haifa nawa kenan biyu wa aka watukum sannan ba za ka aure yar uwarka ba wacce kuke uwa daya uba daya ko wacce kuke uba daya ko wacce kuke uwa daya kawai nawa kenan uku wa ammatukum ba za ka aure kuma yar uwar mahaifinka ba kaman kanwan babanka ko yan mahaifinka ba da ma ka aure ta nawa kenan hudu wa khalatukum sannan kuma ba za ka aure kanwan mahaifiyarka ko yan mahaifiyarka ba nawa kenan shida wa banatul akhi biyar wa banatul akhi sannan kuma dan uwanka wanda kuke uwa daya uba daya ko uba daya ko uwa daya in ya haifi yaya kai ba za ka aure su ba dan su ma yayanka ne amma danka zai iya auren su ba ku lura da wannan amma kai yanzu ne ina da wa muna uwa daya uba daya ko muna uba daya ko muna uwa daya idan ya haifi diya ni ba zan aure ta ba amma dana zai iya auren yarsa to da ni ake magana ba da dana ba mun samu nawa 6 sai Allah ya ce wa banatul ukti sannan kuma yar uwa ba za ka aure ta ba misali kanwa ka ta je ta yi aure a wani wuri ta haihu a can
kan wannan ko na uwa ɗaya ne ko na uba ɗaya ne ko na uwa ɗaya uba ɗaya ne ko yarka ce ko kanwarka ce to kai ba za ka aure ta ba kai tsaye amma in kana da ɗa zai je ya aure yar kanwarka nawa kenan bakwai to waɗannan su ne matan da aka haranta mana aure saboda dangantaka ta jini duk wata ƴanwantakar da ke tsakaninka da mace in baya cikin wannan guda bakwai ɗin kana iya aurenta saura kuma guda bakwai wanda aka haramta ta dalilin auratayya da kuma shan nono su ne kamar yaya sai Allah maɗaukacin sarki ya ce wa ummahatukum allati arda'anakum an haramta muku auren uwayenku waɗanda ba su suka haife ku ba su suka ba ku nono kuka sha kuna yaro kana jariri baka kai shekara biyu ba daga haihuwanka sai ka zauna a hannunta wata shida kana shan nononta ko ka zauna a hannunta sati uku kana shan nononta ko ka zauna a hannunta wuni ɗaya kana shan nononta ka tsotsi nononta da bakinka ka haɗiya aƙalla sau biyar shine mafi karanci ta zama uwa a wajenka tarihi a rubuta a ajiye kar wata ranka ta zo ka zo ganta ka ce kana so a tunatar da duniya cewa wannan ta baka nono don haka ita ce uwa wajen shayarwa shine ma'anan wa ummahatukum allati arda'anakum to sannan kuma wa akawatukum minar rada'a to ita wannan matar da ta baka nono duk ƴaƴanta da ta haifa sun zama ƴan uwanka ba za ka aure su ba nawa kenan a ɓangaren nan mun samu biyu ko sun zama ƴan uwanka ba za ka haife su ba in wacce ta riga ka shan nonon ne ya harka ce idan wanda ka riga ta shan nonon ne kanwarka ce amma gashi nan ita ba sakkwace ya kai ba Kano to amma wannan shan nonon ya riga ya sa kun zama ƴan uwan juna don haka babu aure tsakaninku da su sai na uku Allah ya ce wa ummahatu nisa'ikum sannan kuma uwayen matanku ka auri mace to ko me rashin kunyanka ai baka zuwa kuma ka samu uwarta ka ce ina son ki ne da me sirkarka ce fa saboda haka baka auren mahaifiyar matar da ka haifa da ka aura shine ummahatun nisa'ikum wa rabaibukum allati fi hujurikum min nisa'ikum allati dakaltum bihin sannan kuma an haramta muku auren agololinku wanda ka auri mace a sai kanka aure ta tana da wani miji sai ta zo da ɗan da ta haifa da wancan mijin ai yadda ta haifa da wancan mijin gidanka kaga an ga maka agola ko to baya halatta ka auri wannan agolar ƴar matarka da kuke tare ƴar matarka da kuke tare amma shi nan akwai sharadi Allah ya ce min nisa'ikum allati dakaltum bihinna matar da ka kwanta da ita idan misali ka auro mace sai ta zo da agola baka kwanta da ita ba ba ku keɓe da ita ba ba kuma shiga ɗaki da ita ba sai ka ga agola ka ce a wannan wata ce a wannan yata ce sai ka yi waje san ba ka shiga ɗaki ba sai ka yi kuma da ka ce ni fa ina son ƴarkin nan don haka ne na sake ki wannan musulunci bai hana ba musulunci har yau bai hana ba shi yasa Allah ya ce min nisa'ikum allati dakaltum bihinna agolan nan ta matarka nan da ka kwanta da ita amma in baka kwanta da ita ba Allah ya ce fa in lam takunu dakaltum bihinna fala junaha alaikum in dai baka kwanta da ita ba sai kaga zaka saki wannan uwar da ka aura ka koma ka neme ta ta zama ita ma uwar ka ce yanzu zaka aure yarta Allah ya ce fala junaha alaikum ba laifi akan ku ko ta baka ko ta katta baka dai an halatta maka ya rage gare ka kuma kai tunani ba za ta bayar ba ko to amma ita shari'a dai ta baka wannan dama nawa kenan muka saba wannan shashi mun samu hudu ko sannan kuma na biyar wa halailu abna'ikum alladhina min aslabikum na biyar kenan kuwa to sannan kuma an haramta muku auren matanku wato matan ƴaƴanku allazina min aslabikum ƴaƴanku na tsatso in aka ce ɗa na tsatso wanda ka tsuguna ka haifa
kamar yanzu da muke nan Lagos ka zo daga arewacin Najeriya tun baka san kowa ba sai ka kama wani dattijo da ka zo ka sauka kana nima abin da zaka yi sai ka mai da shi kamar ubanka ana yi ko shikenan ya zama babanka shi kuma dama yana danganta kanka gare shi kana cewa dan Alhaji wani wanin Alhaji wani amma ba danka bane watakila kai daga Zamfara kake shi kuma daga Maiduguri yake amma da ka zo sai ka jingine kanka da shi sai aka rika jingina ka gare shi kamar danka to wannan shi ake kira tabanni manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi haka nan wa Zaid bin Harisa amma shi Zaid bin Harisa ba irin wannan tahowar ta kawo shi ba bauta ce ta shigar da shi hannun manzon Allah a lokacin da ake mu'amala bayi saboda kyan dabi'arsa da kyawawan halayensa da gamsuwar manzon Allah da shi sai ya ce Zaid bin Harisa yanzu ka zama ɗana arisuhu wa yarisuli lokacin da kissa tana da tsayi amma bari mu yi briefing ɗinku kawai lokacin da iyayen Zaid bin Harisa suka zo suka samu annabi suka ce an ce ɗanmu yana hannunka kuma kan mu zo an ba mu labari kai mutumin kirki ne kai mutumin arziki tun ba a yi wa annabi wahayi ba tun a jahiliya kai mutumin arziki ne kana da tausayi kana da kaza kana da kaza kana da kaza manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce waye ɗan naku suka ce Zaidu mahaifin Zaidu ne da kaninsa suka je wajen annabi annabi ya ce eh gaskiya ne yana hannuna me kuke so suka ce da Allah ko nawa kake so za mu baka muna son ka ba mu ɗan nan ya samu yanci annabi ya ce ba damuwa yayi ko aka kira Zaid bin Harisa sai yazo annabi ya ce ka san wannan Zaidu ya ce na'am ya sayyidi ya ce na san su ai wannan babana ne ai wannan kanin mahaifina ne sai annabi ya ce to shikenan sun zo akan wata magana muhimmiya annahum yuriduna an yabduka min al-asra za su entar da kai daga bauta waja'u bi malin kaseer sun zo da dukiya mai yawa walakinni aqulu muhammad sallallahu alaihi wasallam sai ce amma ni abinda nace iniktar taltal hurriyata alal abudiyya fa anta hurrun wala hajata li bima ataw bihi min malin yace idan ka zabi ka sami yanci daga bauta to na entar da kai ban bukatan ko koban da suka zo da shi ku tashi ku yi tafiyar ku ai iyayenka ne wa iniktarta an takuna mai fala hajata li ila amwalihim satakunu mai in kuma ka zabi ka zauna da ni to ka zauna da ni ba zan ba da su ba zan ba da kai ba ba ruwana da kudin su annabi yana ga Zaid bin Harisa wannan saboda kyakkyawan mu'amala irin na annabi sai Zaid ya ce ya sayyidi ya maulaya fa innal hurriyata khairun min al abudiyya yace mai gidana yanci yafi bauta walakin al abudiyyata in kanat tahta muhammad fa innaha khairun min al hurriyati inda ghairihi yace amma in zamo bawa a karkashin ka ya kai muhammad wallahi ya humu al hayri dan zamo da a karkashin kowa fa ana iktartu an akuna ma'aka ya muhammad yace ni na zabi in zauna tare da kai ba ni son yancin mahaifinsa ya ce wai haka ya zai taktaru al-abudiyyati ala al-hurriya ya ce ya aka yi za ka zaɓi ka zamo bawa a kan ka zamo ɗa ya ce wallahi iktartu an akuna abdan tahta muhammadin min an akuna hurran tahta gairihi in dai in zamo bawa karkashin manzon Allah ne to ni ya yi mu da a ce na zamo ɗa a karkashin wani annabi ya ce shi kenan ba zan ba ku shi ba tun da ya zaɓi ya zauna da ni a gabanku ba tilas ba ne to ban da bukatan kuɗinku suka yi wa annabi godiya ka san duk ɗan da ka zo aka ji ya faɗi wannan ya nuna kenan wanda yake rike da shi yana mai baya takura masa yana mutunta shi to bayan sun tafi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ji daɗi sai ya yi sanarwa ya ce fa min al-yawmi la tusammuhu zaidul khair dama ana kiransa zaidul khairi ya ce fa innahu zaid ibn muhammad yarisuni wa arisuhu fa huwa ibni manzo Allah ya ce na maida shi ɗana daga yau zai gaje ni kuma ni ma zan gaje shi ya zama ɗana sammuhu Zaid ibn Muhammad ku kira shi Zaid ibn Muhammad wannan shi ake kira tabanni to annabi sallallahu alaihi wasallam da ya maida Zaid haka nan a jahiliya lokacin da musulunci ya zo a cikin suratul ahzab sai Allah ya ce a ba a wannan udquhum li abaihim huwa me
aksadu indallah fa illam ta'lamu aba'ahum fa ikwanukum fid din wa mawalikum shikenan Allah yace a babu wannan tabanni kamar da dan wani naka ba a haka shi yasa da aka zo maganan aure anan sai aka ce wa ala ilu abnaikum alladhina min aslabikum dan ka gane cewa dan da ka rike a musulunci nake magana ba a dabi'ar mu da al'adar mu ba dan da ka rike in ka aure matar sa ba laifi bane amma ko da zaka sha zagi ko za a ce kai wannan akwai tsohon banza yaran nan fa uban sa ya dauke shi to amma a shari'ance kuma ba a hana ba sai dai kuma tunda matan sun yawa me zai kai kaga yin wannan yanzu amma musulunci bai hana ba dan annabi sallallahu alaihi wasallama duk irin wannan girmama wanda yayi wa zaidu da amince wanda zaidu ya maka sai da Allah ya tilasta annabi ya aure matan zaidu bayan ya sake ta yana daga cikin abin da yayi annabi nauyi a cikin isar da sakon ubangiji annabi yana ce masa ka je ka ce wa zaidu ya saki matarsa Allah yana ce masa zaidu ya saki matarsa ka aura shi kuma da yazo sai yana ce masa zaidu mai wa iz taqulu lil ladhi an'ama Allahu alayhi wa an'amta alayhi amsik alayka zawjaka wattaqillaha wa tukfi fi nafsika ma Allahu mubdi abinda ake gaya masa akasin sai yake fara yana ce masa karki matarka da kyau ka ji tsoron Allah Allah yace kana oyewa a zuciyarka ni kuma zan bayyana Allah ya bayyana ya umarci zaidu zaidu ya saki matarsa kuma bayan ya sake ta annabi sallallahu alaihi wasallama Allah yace falamma qada zaid min hawa qaran zawajnaka to a takeice dai shi yasa aka ce wa ala ilu abnaikum alladhina min aslabikum kaga min aslabikum din nan da a fito maka da wannan ne da ƴaƴan ku na tsatso wanda kuka haifa ba wanda kuka rike su a matsayin ƴaƴa ba sannan kuma wa antajma'u bainal uktaini kuma Allah yace ba halatta muku ba ku hada tsakanin ƴan uwa guda biyu a aure kana auren kanwa kana auren ya uwa ɗaya uba ɗaya ko uba ɗaya ko uwa ɗaya wannan bai halatta ba to shin hana hada ɗan uwa guda biyu lokaci guda ga harkar aure shin a auren ne kawai ko a bauta ma yana yiwuwa to hatta a bauta lokaci ne ya kure ba dama mu faɗaɗa bayani hatta a bauta idan kana tare da wannan matar ita matarka ce ta aure sai kuma ka sai kanwarta baiwarka ce wannan matarka wannan me baiwarka to ba dama idan kana mu'amalan auratayya da matarka to ba dama ka kwanta da wancan baiwar taka saboda in kai haka nan ka hada tsakanin ƴan uwa guda biyu in tai ciki ba sai dai idan ka fi sha'awar baiwar taka ka saki matar amma ka hada su lokaci guda bai halatta ba sai dai kuma ya halatta idan ka aurar da mu ka aurar da ƴar kawa mutum saboda kyan halinsa sai Allah ya karɓi rayuwarta in tana da kanwa ka bayar in tana da kanwa ka bayar wannan ta rasu sai ka bashi wata wannan annabi sallallahu alaihi wasallama haka yi wa sayyidina Usman shi yasa ake kira sayyidina Usman zunnuraini to waɗannan a takaice ba mu shiga sharhin su ba su ne mata guda 14 da aka haramta mana inna Allaha kana ghafurar rahima sha nawa sha uku ne anan ko to haka ne aya ta daya ta abin nan ta 14 din tana gaban aya wanda kuma ba za mu iya karanta ta yanzu ba shine matan da babannin ku suka yi me suka aura to saboda haka Allah mai girma daukaka yace inna Allaha kana ghafurar rahima hakika Allah madaukakin sarki ya kasance mai gafara ne kuma Allah ya kasance mai jin kai ne Allah kai mana gafara Allah kai mana jin kai Allah ka yafe mana kurakuranmu inda muka dace kuma Allah ka kar'a mana wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh na'am na ji kan zaka yi magana imam to to Allah ka dora mu akan daidai assalamu alaikum wa rahmatullah alhamdulillah mun saurari tafsirin alqur'ani mai girma daga shugaban majalisar malamai ta jihar Lagos a Sheikh Talatu Abubakar Abdullahi Allah madaukakin sarki ya saka masa da alheri kuma muna roƙon Allah madaukakin sarki ya ƙara masa basira da juriya wannan ƙoƙari da ake gabatarwa muna addu'a ga waɗanda suke ƙoƙarin kashe dukiyarsu don ganin wannan tafsiri yana ana watsa shi gidajen rediyo gidajen talabijin Allah madaukakin sarki ya saka musu da alheri kuma waɗanda suke ɗawainiya ƴan kwamiti don ganin abubuwa na tafiya daidai Allah madaukakin sarki ya saka musu da alkhairi
Ya Allah muna roƙonka yadda muka haɗu a wannan guri mai albarka, Allah madaukakin sarki ya haɗa mu gidan aljanna Firdaus. Muna da buƙatoci daban-daban na alkhairi, Allah ka sani, Allah ka biya muna. Ya Allah wannan jarraba da muke ciki, Allah ka mana sauƙinta. Mu'assisin wannan ƙungiya Sheikh Ismail Idris bin Zakariya, Allah ya gafarta masa, tare da malamin sa na tauhidi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya gafarta masa. Jagoran wannan ƙungiya mai albarka shugaban sa malamai ta ƙasa Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingiri, Allah kai masa kariya, Allah kai mai taimako, ka ƙara masa basira da hangen nesa. Ya Allah muna roƙonka mataimakansa guda daga majalisar malamai gudanarwa agaji, Allah kai musu taimako. Ya Allah muna roƙonka, Allah ka yafe mana kurakuranmu. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim غير المغضوب عليهم ولا الضالين. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق، من شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. يا ربنا يا ربنا، اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولما سبقنا بالإيمان. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرت، ولا هما إلا فرجت، ولا دينا إلا قضيت، ولا مريضا إلا شفيت، ولا حاجة من حوائج الدنيا إلا قضيتها وسرتها برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ارحمنا بالقرآن وجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة، وذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. من الدعاء شكبان قصة الله قال ميلا فيها، الله قال ما سا مشاورتنا قلي، الله قال هنقد دشي أبند بيقانيبا. اللهم صل على محمد وسلم، سبحانك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.